Assalamu alaikum masoyana maza da mata yau ma ina tallata muku da wani sabon album dina mai suna soyayya a rayuwa ta ni ba zan gode ke ba dukkan tuce zuciyata abadan ba zan gode ke ba soyayya a rayuwa ta ni ba zan fika ba ban tutar da zuciya ba wannan kundin na daban ne a cikin irin wakokin da nake kawo muku ne yau da kullum Aliyu M Ibrahim nagode soyayya da ke zan yi kinje musu a zuciya ta ke da yake soyayya da ke zan yi kinje musu a zuciya ta ke da yake ko nemi waɗannan waƙoƙin domin faɗakar da ku ko ilmantar da ku ko wa'azantar da ku ina godiya wai menene su sannan menene dadin sa kuma sannan menene farin cikin sa ayya a cikin waɗannan waƙoƙin zaka iya fahimtar wasu abubuwa karke damar da zuciya dangane ba zan soke ba rayuwa ta a duniya ni ba zan yore ba hankali na a kore yaushe kun Allah ne ya duba ire so a zuciya ta ire ba zan soke ba mata masu yaudara a soyayya ko kuma da cuta a soyayya dan Allah su daina domin baka san so a cikin zuciya a yanda yake ba yace barin fata sha kallo masoyiya kuma kin zarce da kane indiya ka kawo da kulliya tamkar ina godiya masoyana maza da mata insha Allah zan yi kokarin domin na ga na kawo muku wasu sababbin waƙoƙin nagode za ku iya samun waɗannan waƙoƙin a Tanit a wajen masu tura waƙoƙi purchase your tracks today el fara kete a zuciya fara el fara kete sarauniya fara el fara kete a zuciya fara rayuwa da ke zan yi el fara ko kuma za ka iya tuntubar lambar waya kamar haka 1907-64-99 M Ibrahim City